Kabir Kebi Scorpion ne. Samira ɗan daji yau ne bikin Sumayya, waka ta suna nake. Sumayya Allah raya ki bunto suna, duniyar ga daɗi Sumayya Kabir ta zo. Murna muke muna shauƙi mun ji daɗi, Kabir Scorpion da Samira daidai. Murna nake yi da saman Sumayya kunji. Yan lubatan malamai ɗan daji sun zo aka to sama. Yan gidana ne, yan uwana ne, bikin sunan Sumayya a rausaya a juya daidai. Aka bikin yarmu ne na Sumayya, ya ga Samira, iya gun Kebi Scorpion. Mai duniyar gaba ɗaya hakun da dama, baiwar Ubangiji sai yaro ya girma, hikimarsa jalla ya yo bebe da kurma. Rabu mun yi godiya da zuwan Sumayya, yar Kabir Scorpion ya kun Samira. Girgiza, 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 ai sama, ai sama, ai ƙasa, ai sama, sama. Banga kuna rawa ba al'umma ran bikin Sumayya, muna nan dare ko da rana. MP na jaddada muku nan za na kwana, murnar bikin Sumayya ku ji yan uwana. To sama MP na zo ni suna Samira ɗan daji, yau kin samu baby Sumayya. Miki bai tuka tare da ɗanguna, Kabir Kebi a yau kai hamdala. Sumayya baby kwarai ba matsala, mammanki har da abanki su ne sila. Ranar sunanki MP na sha ruwan se ba haka. Murnar suna, murnar suna na Sumayya, gana na Sumayya, Kebi ɗan taka. Samira ajiya, Allah ka raya na Sumayya diyata, yar asali tsatsan tarbiyya diyata. Diyar Kabir Kebi ku ji masu gata, ka ba su sefa Scorpion su je su huta. Wai ina Samira mama ga Sumayya tayi, ga mai kula da mu zafi ko da sanyi. Ga waƙar Sumayya ya gunki na ayi, Sumayya yau ake shagali gashi na zo. Juya juya, ataka, juya juya. Samira, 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 Kebi Scorpion.